Daga ke sai ni a so, in ba ke ba zan ga kowa ba. Masu sauraro, wannan ɗan kaɗan ne daga cikin wata waƙa ta shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da Auta MG1 mai suna Farin Wata Sha Kallo. To, kamar yadda kuka sani, Auta MG1 mawaƙi ne fasihi wanda ya kawo ci gaba da dama a cikin duniyar mawaƙan Hausa. To yanzu za mu ɗan ba ku ɗan taƙaitaccen bayani, shin wane ne Auta MG1? Auta MG1 ya kasance haifaffen ɗan ƙasar Nijar ne, wanda yana da 'yan uwa a nan ƙasar Najeriya. Hakan ya sa ya dawo ƙasar Najeriya da zama. To, yana abubuwansa sama-sama a cikin garin Kaduna. Sai ya ji yana da basira sosai, Allah ya narka mai basira wajen yin waƙa. Auta MG1 ya fara waƙa sama-sama, yana cikin waƙa sai ya gano abincinsa a nan yake. Hakan ya sa ya bar duk abin da yake, ya tsaye da hankalinsa guri ɗaya ya fara waƙa, har Allah ya kashi matakin da yake kai a halin yanzu, wanda idan ka duba ko ina ba wanda ake magana a cikin mawaƙa sai Auta MG1. Auta MG1. To, masu sauraro, wannan ɗan taƙaitaccen bayani ne akan Auta MG1. Idan har yau ka fara zuwa, ka danna mana subscribe. Mun gode. Arewa Plus.